Yadda za ka yi creating Gmail account ba tare da phone number ba, without phone number. So za mu fara abin step by step. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, da ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. So da farko za ka zo kan nan ne create account for my personal use. So za ka sa sunan da za ka yi using da shi. For example, za ka sa surname ne. For example, after ka sa sai ka sa date of birth, the January. Sai gender, sai ka sa shi nan gurin. Sai kai gaba. So kun gani a nan Abubakar. Yawwa, for example mun ɗauki wannan username ɗin. Sai ka sa password. So sai ka yi next. After ka yi next, a nan gurin abin da ake so kawai ka yi, sai ka yi skipping. Sai ka yi skip. Sai ka danna next. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Gmail ɗin da ake creating ba tare da phone number ba. So amfanin wannan, idan yanzu za ka yi wani using ɗin da shi, wanda using ɗin zai zama na ba kai za ka yi amfani da shi ba, za ka tura wa wancan domin ya yi amfani da shi. So shi ne amfanin wannan Gmail ɗin. Ina fatan kun fahimta. So ku daure ku yi mana liking sannan ku yi mana sharing don 'yan uwa su masu amfana. Mun gode.